ka kai rabbi ya ba wa tuta, ka zo a daidai sannan ka uban kasaita, basiwul lisani labbai ka habibu sallallah. Ya kasance cikin sirri na Allah, shi ɗin da shi ɗaya ne ba ƙila waƙala, ya zama shi mashi ƙudura ta Allah, gane tsakaninsu sai in shi da jallalla. Shi ne nuri farko na halitta, a cikin ikonsa cikinsa yayyo halitta, yayyo su sammai da kasdarwa da iska, ya fitar halittu fari da bakin su jallalla. A cikin halittun ya ware mutum da jinni, da mala'iku ma da shaidanu kuji ne, ya fitar da tsuntsu da dabbobi rabani, sai ya ware haske fari da bakin su jallalla. Komai da komai habibi yana samansa, ni'ima da rahama dukka suna ƙasansa, mai za mu so uwa ga uba na hafsa, shi ne muradi abin so da hannurillah. Ya sayyidul abidina wa mursalina, mai gidan As-Siddiq Umar Usmana, Izzar Ali ya rahmatul alamina, gaishe ka nake ni yabbaka ya Rasulullah. Abadan bida imaminka ilaika hubbi, illa maza da wailaika bika warabi, insha Allah wa ana baita ilaika hubbi, Nasir na shugaban daidai ne Rasulullah. Barka da sallah, mun goda Allah da yi mana san Rasulullah. Ni ga mai nan fa mun zo, barka da sallah, mun goda Allah da yi mana san Rasulullah.